Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da warhaka. Ku daure ku danna mana like akan wannan ɗan gajeren bidiyo. Idan kuma wannan ne zuwanku tashan na farko, to ku daure ku danna alamar subscribe. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda mun saki sabon shiri za ku ji mu. Idan masu kallonmu kuna biye da mu, gagarumin biki da yake shirin faruwa a masana'antar Kannywood, wato tsakanin furodusan nan wato babban furodusan nan Mai Shadda tare da babbar jaruma wacce kuka fi sani da Hassana. A kwanakin baya ne aka nuni da cewar Mai Shadda ya nuni da cewar yana son ya auri Hassana, wanda a wannan lokaci ne ma ya ce ta koma gida ta ɗan huta don a daina ganin fuskokinta a cikin shirye-shiryen fina-finan Kannywood, domin ya nuna cewar yana da sha'awar ta zama mata a gare shi, wanda an yi raɗe-raɗi sosai ga shi Mai Shadda da cewar ba fa auren Hassana zai ba, domin yana da wasu 'yan matan da ya nuna irin wannan a kansu. Amma waɗanda suka san wane ne Mai Shadda sun tabbatar da cewa babu yarinyar da ya yi wa magana da gaske kamar ita wannan jaruma Hassana, wanda ga shi a yanzu haka mutane sun gani, ya kuma tabbatar da cewar aure fa yana nan shirye, inda ga shi ya yi mata akwatuna na gani na faɗa na lefe, inda aka kai mata akwatuna kusan set 16, wanda ga su nan kowa yana gani a cikin wannan hoto. Har da ganin wannan kaya aka riga aka rangaɗa rana ta wannan ɗaurin aure, wanda a ranar 13 ga watan da muke ciki na March wato Maris shekara ta 2022 shi ne wanda ya zama daidai da ranar da za a ɗaura auren babban furodusa Mai Shadda tare da kuma ita kanta babbar jaruma wato Hassana, inda kuma za a ɗaura wannan aure ne a masallacin Murtala da ke cikin birnin jihar Kano. Don haka ba a ɗauke wa kowa ba, ana gayyatar kowa da kowa daga jaruman Kannywood har zuwa magoya baya wato masoya fina-finan Hausa. Muna gayyatar ku da ku zo don ku ba wa idonku ku tabbatar da abin da ake faɗe haka ne. Muna addu'ar Allah ya albarkaci wannan aure, ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a ta gari, ya kuma sa an yi kenan ba irin na sauran ba za a yi.